dan kamar da yadda muka ce zamu nuna muku yadda ka je ka samu private number ka sa ta a blacklist ko kuma ka je da irin mai wanda ake ma message in company haka ka kulla wannan message in a daina ma ko kuma ka je ka kulla duk wani message ko dai ka je ka kulla dai duk wani kira ko kuma ka je ka kulla dai lambar da baka so ta kira ka da dai sauransu a wannan application in insha Allah yanzu mu je mu maku bayanin ta amma kafin maku bayanin shi ina roƙonku da kuje kasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura idan bidiyon ya burge ku ku danna mai alamar like to abinda zaka fara yi shine ka zo nan Play Store in ka na wayanka Play Store in ka sai ka shige shi bayan Play Store in ka ya bude na cikin wayanka kowa san inda ake searching application nan kenan zaka zo nan inda ake searching application sai ka danna akai bayan ka danna akai to abinda zaka rubuta shine wannan call blacklist call blocker annan shi zaka rubuta kawai in ka rubuta shi sai ka danna shi misali tambayan ya bude gashi nan zaka gano normal application kala kala to mu da application da zamu amfani da shi shine wannan application din ga yanan calls blacklist call blocker gashi nan kawai gashi nan da icon din shi wannan icon mai jan icon din nan da alamar kira an soke kawai sai ka danna akai tambayan ya bude ma haka zaka ji ga bayani na akan application din sama da mutum 662 suka bude shi sa'an nan da kan dan shekara 3 zuwa sama za su iya yin downloading din wannan application sa'an nan sama da mutum miliyan 10 sun yi downloading din shi kaga ko duk application din da za a ce sama da mutum miliyan 10 sun yi downloading din shi kai ka san wannan application din ba karamin application bane kuma yana da muhimmanci sosai tunda har za a ce sama da mutum miliyan 10 ba wai mutum miliyan 10 ba sama da mutum miliyan 10 ne suka yi downloading din shi ka san dai application na ina da amfani kai abinda zaka yi shine zaka zo nan sai ka danna install to ni ina da shi bayana installing ba kai in baka da shi ne zaka danna install bayan ka danna install ka installing din shi zai nuno ma haka kai sai ka zo nan ka danna offline tambayan ya baka bayan ya bude ma haka to nan zaka zo ne kai ka bude shi ma'ana ce ka bashi permission ka bashi dama kai zaka zo nan continue sai ka danna continue bayan ka danna continue ko zaka danna allow sai ka kara danna allow din nan bayan ka danna shi fuskan application din zai bude haka tannan gashi nan za ku ga an sa a sama za ku ga an sa blacklist da log da skeleton duk zamu muku bayanin wa'annan abinda zaka yi misali nan duk wani lambar da ka sa ta a blacklist ko kuma irin lambar da baka santa ba dai da dai sauran duk abinda kai duk zaka gansa a nan tannan ba za mu ga komai ba saboda ba mu riga mun sa irin ba mu sa kowa a blacklist ba amma dai in dai kana so ka sa kawai misali ga wannan plus din sai ka zo ka danna shi misali bayan ka danna shi kun gani gashi nan zaka iya sa from lock zaka je ka zaba daga inda kake so ka je ka sa wannan abun ma'ana irin daga gun danna lambobi ko kuma a contact din ka inda ka je kai boy ka aje lambobin ka ko kuma daga gun message misali zaka iya zuwa shi ma ka zabi message ko kuma nan kana so ka zabi lambar misali ka haddace lambar da take kiran ka ko kuma ka san lambar zaka iya zuwa ka danna input number din nan ka danna zaka je ka danna lambar sai ka kulle ta ko kuma irin ka ce daga lam in dai lamba ta fara misali number beginning with 1 in dai lamba ta fara daga 1 to koda ta kira ka kar ta same ka saboda ta riga ta fara daga 1 ko kuma dai ka je ka zaba ka ce daga 5 da dai sauran dai wanda ka zaba ka je ne nan sai ka danna yi ka zaba sai shi kuma wannan misali zaka ce in dai akwai 1 a ciki koda to an kira ka ka a same ka ko kuma ka ce misali in dai akwai irin 5 ko 6 ko dai wata lambar dai da kake so to in akwai wannan lambar ko kuma dai akwai da kaza to koda sun kira ka kar su same ka sai nan zaka iya zuwa ka je ka zaba ka ce in dai akwai irin A a message ko kuma akwai B ko dai C dai da sauran dai abin nan dai na tarufa na
na ABCD inda akwai shi to kar da kai ya koda an tubo ma message din nan kai ya shigo wayan ka kaje ka zabo harfar da kake so bayan ka zaba kawai dai zaka je ka kulla wannan to sai nan gun in kana son sauran bayanai zaka zo nan misali wannan dan digo-digon guda uku gashi nan sai ka danna akai bayan ka danna kawai abinda zaka yi shine zaka zo wannan settings sai ka danna akan settings bayan ka danna settings to zamu fara e gashi nan daga block zamu fara da blocking din nan sai mu danna blocking to gashi nan blocking sun bayyana to yanzu misali ga private number sai ka danna to yanzu in dai private number ta kira ka in dai private number ce to koda ta kira ka ba za ta same ka ba saboda private number ne in dai ka danna wannan to duk wata private number da ta kira ka ba za ta same ka ba sai wannan na biyu lambar da baka sani nan da ka zo ka danna nan to duk wata lambar da ba ta sani ba misali duk wata lambar da baka sani ba koda ta kira ka ba za ta same ka ba saboda baka yi sabin inta akan wayan ka ba to yanzu koda ta kira ka ba za ta same ka ba sai wannan misali all call din nan misali kace kana son yi baka son a kira ka yanzu ko kuma zaka yi irin browsing ko dai wani abun da ya mai muhimmanci zaka zo ka danna all call din nan to duk wanda yanzu ya kira ka ba zai same ka ba amma network din wayan ka zai ci gaba da aiki zaka shiga duk wani inda kake so ko kuma irin browsing dai kaje ko dai browsing duk wani dai abu zaka je kai shi ma wannan ba zai baka matsala ba sai wannan irin voicemail din nan irin magana na kira ka da dai sauransu shi ma nan in ka zo ka danna ba zaka abun nan ba sai abin da ya shafi message nan gashi nan duk na farkon na a message in ka zo ka danna shi nan to duk wani message duk wata lamba da baka san ta ba ba za ta ma message ba ko tayi ma ta turo ma ba zai zo ba saboda ka danna nan kuma baka san message baka san lambar ba baka yi sabin din ta ba sai irin wannan shi wannan gashi nan na biyu nan agun message in ka zo ka danna shi to duk wani kiran company ko kuma irin kiran da ba irin ordinary number bane misali irin lamba ne da aka ga an sa irin 50 da dai sauran dai wanda aka ga sun kira ka dai to yanzu ko in ka zo ka danna wannan ko da an turo ma wannan message din ba zai zo ba saboda ka zo ka danna nan sai kuma ka ce all message din nan in ka danna all message din nan to yanzu duk wani kira ba zai zo ba saboda me ka danna all message din nan ka kulla duk wani kira da zai shigo wayan ka ba zai zo ba amma ba zai yi kasa wannan ba saboda misali irin kiran afon irin misali kamar a ce irin message alert din banki da dai sauransu in ka sa wannan kaga ba za ka ringa ganin alert din ka da dai sauransu ba amma dai in kana sha'awan ka sa dai za ka iya sawa gashi nan bayan ka sa wannan kawai za ka zo nan ne sai ka fita dan bayan ka fito sai wannan status bar icon din nan kana danna shi din nan gashi nan za ku ga a sama zai bayyana in kuma ka kashe ba zai ringa bayyana a saman irin screen din ka ba sai schedule din nan gashi nan misali wannan zaka iya zuwa ka sa misali ka sa daga karfe zaka iya zuwa ka sa daga karfe nan misali daga karfe 12 na rana misali ko na dare haka zaka dai zaba sai ka danna okay sai ka sa zuwa karfe misali 6 kawai wanda ya kira ka saboda a lokacin nan kana so ka aiki 6 na safe ne ko 6 da dare na rana ne zaka iya zaba tun yanzu duk daga karfe 12 zuwa karfe 3 na yamma ba za a same ka ba saboda me ka riga ka je ka seta wannan zaka iya zuwa misali zaka yi aiki ne aikin ka san zai dauke ka san awoyin da zaka yi zaka san daga karfe kaza zaka fara zuwa karfe kaza ka iya zuwa ka seta wannan da dai sauransu sai wannan nan shi kuma irin ranakun da baka so a kira ka misali zaka iya zuwa ka ce ran Monday ka a kira ka ko Tuesday ko Wednesday ko Thursday ko Friday ko Saturday ko Sunday misali dai ranakan irin misali yau ka ce yau Monday kana so ka huta a gida baka son kowa ya kira ka ko kuma zaka yi wani abu zaka iya zuwa ka danna amma sai dai shi matsalan mi na siya ne dole sai ka siye shi in kana su bukatar ka siye shi kawai zaka zo nan sai ka danna in ka danna zai nuno ma downloading sai ka danna downloading in kana da kudi bai da tsada bai wuce 500 ba zuwa 350 in dai kana so zaka iya zuwa ka siye shi da dai sauran bayanai akan application to wannan shine karshen bidiyon namu.